ana jin kara ko wanda ya yi zane nan da kai nake wanda ya yi wannan rubutu na can na bayana ina neman ka maza kai wa na yi sabon gida ina so ka je ka yi mun shi a cikin gidan da nake aiki ban bar gidan nan ba tukunna ba fa amma ina so ka je ka yi mun designing din nan a sabon gida na ne wannan da muke akwai hayaniya ni kuma yana da manyan mutane daga gari kasa bai kamata in ci gaba da saukar da su ba nan ba in sun dawo da sai wace ga babban gida daki 15 to me yasa zan saukar da baki yana ka duba ka ji hayaniya ba dala ku da kuka yi mun zanen ku yi maza ina neman ku za ku yi mun shashaban gida na dan ana kan fenti yanzu haka ana kan fenti ina so ku yi shafin da nake aiki tun nan yana da kyau sosai in ka ga dama ka rubuta gidan kan ba ka ga dama ka bari Allahu alimul ghaibi kai ni a kai in baka yi ni a kan bari wani ce mu yana fariya wani kuma yace ina nuna fari abinda Allah ya baka yanzu kai barakati alhamdulillah wa shukran ba baraka da ba wanka ne baka ko kawunka ko mamanka ne ta baka Allah ne ya baka mamanka ta haife ka tare ne ka girma kamata ka yi mata abin da ranta zai dace menene ranta zai dace in kai aiki ci da sha da sutura duk sai da kuɗi ba a noman ci da sha noma ma ba a yi shi da kuɗi baka da kuɗi zaka iya noma baka ci abinci ba kwata-kwata zaka iya yin aiki me yake ba mutum abinci Allah da kuɗi wayansu suna muku wayo su gaya muku wayansu kalmomi ku bi wannan kalmomin kuna cin abinci kuna zaman kashe wani an kuwa na tashi kai aiki akwai faton da nake son bayar wani ce ya ji na sayar da gidan nan wani kuma ya ji ya ce wai na kyautar da gidan ba shi ya gina kansa ba haka zalika ba karkashin kasa fito ba daga sama soko ba siya na yi kafin in siya wayansu sun riga ni siya idan na siyar wayansu sun riga ni siyar da gidaje siya ne na yi da kuɗi na duk abin da na ga dama zan yi da shi ba hanyar ka bane lokacin kafin na shiya ba na wani bane me yasa mai shi ya shayar mai shin da ya shayar sha ne ko upside ne yanzu upside hawa 100 ka taba ganin upside hawa 100 idan na gina na ga dama yanzu zan kyautar ma ba ma siyarwa ba zan baka duk abin da nake kyautarwa ina ɗaukawa ne in bayar ba na ce ka zauna nan da gobe baka taba je ina da niyan baka miliyan 5 miliyan 1 miliyan 3 miliyan baran ce maka jira gobe ba zan daukan baka mun ban da shi zan ce babu ka jira ne na samu zan ba saboda me yasa ba sibiyar nake aiki ba haka zalika ni ba dan shugaban kasa ko gwamna ko member ko kuma a ce bias ba dan almajiri ne mai aiki da karfin shi baran gaya maka ni abunda ni ba shi bane ba la ji wani malamin ya ce abokina ya ce sun bukun mun fahimu lahati kallamu kuma gidan karka ya fahimta sun mun bukun ka gani abin da yasa na gaya maka ka za ka ji daɗin samun kudin sun mun bukun idan ya juma matsalan da za ka shiga sai ka yi da na sani me yasa aka haife sun mun bukun zan fassara maka shi haka zalika zan kuma ba da fatoyinsa saboda Allah saboda wahalar da kake ci dalal khairati ba kullum ake karanta dalal khairati ba shi ma zan ga maka ran litini in mun da ya wuce in ka kara karatun dalal khairati ba za ka kara samun alheri sai mun da mai zuwa mun da ma karfe 10 na safe karfe 10 na dare in time din nan ya wuce in kai shi masifa ne kawai ko kai rashin lafiya ko yayanka ko iyalinka ni na fara ni malamin dalal khairati haka gani haka zalika kimiyya duk saninka kai duk sanin technology naka in ka zo kusa da ni zaka ga almajiri ne kai na shiga ta hanyar da baraka iya gano ka kofan bayan na arifi saboda me za ka san me za ba san ba ni mutum ne idan ka gaya mun kalma idan kalman ya mun zafi zan yi abin da ya linka naka ka zauna ka gani wannan ba an rufe ba yanzu wanda graran ta yana in ubanka ne yake da karkashin kasan ka hana mu yi wanda graran gidan kuma ni baran ma zama a ciki baran zauna ba mai gida ni da kai ba dai bane ba kawai Allah ya
ba kowa mafi alkhairi. Allah ya taimake ka da manufanka, ni ma Allah ya taimake ni da manufana. La dira la dirara, la dirra la dirara. Ga bidiyoyi nan suna zuwa masu zafi, masu bude kwakwalwa, masu kuma ban mamaki, masu kuma kabi yadda nake gaya ma za ka tabbatar maganar nake gaya ba magana biyu bane dai. Idan kai ne aka yi, ba kai ne aka bari. In kai ma'aikacin gwamnati ne, ko kuma kai ba komai bane ba, ko kai malami ne kai, ko kuma kai jahili ne, na baka. Ma'aikacin gwamnati ana cewa suna cin zalin mutane, ba cin zali bane. Wallahi billahi in ba dalilin Allah da dalilin su ba, haka babu wanda yake rayi a yanda muke rayu yanzu, rayuwar jin daɗi. Ka san kawai idan ka shiga gidan mutum ka mishi sata, idan an kama ka sai dan bozinka, ka san. Ina roƙon Allah da wannan rana duk ɗa namiji wanda yake cikin sel, musulmi ko ba musulmi ba, in har ya kasance baka da laifi, ya Allah ya cire ka cikin sel daga yau Lahadi zuwa Lahadi mai zuwa, na roƙi Allah. Amma kana da laifi babu wani addu'an, za mu fita da yamma, za mu je mu. Dauda na siya sabon mota, ba na son ga adadin kuɗin ma, amma ina ga za ka gane. Ka gani karan nuna haka ma a ce na yi zagi, to gashi ka ga ka haka. Kai masoyi na ne, kullum baka ga bidiyo na ba, kusan kuka kake, sai sa na ga ya nasa suna. Dan uwana na Jigawa baka kira ni ba, akwai zobe naka da ɗanka wancan inda muka yankin shi ne, ɗanka yaron ka ne, tunda ya kamata ka ce a yi addu'a kai, shi ma ko zobe na shi. Ba sai ka zo ka same ni baka kira ni a waya, idan baka same ni baka kiranta WhatsApp, in baka same ni ka sa hotonka cikin WhatsApp naka, sai ka yi min WhatsApp call, zan gane ka. Zoben suna nan, zobe waraka ya kamata ya shiga jikinka, ya shiga jikin yaronka, amma har yanzu shi na sayuka sun ma yawa. Kai ka kira ni portable zamani, ka ce kowane shekara 50 Allah yana saukar da portable zamani. Ni ban san ni waye ba, ni da kaina ban san ni waye ba, balle kai. Ka gani, ni da kaina ban san ni waye ba, balle kai. Samu ba shine malinta ba, samun abun duniya ba shine malinta ba. Samun al'umma su yarda da aiki da gaskiya shine malinta. Ba wai na tara miliyoyi biliyoyi ba, no. Malamin biliyoniya ba malami bane, macuci. Malamin biliyoniya ba malami bane, macuci. Ko miliyoyi da ga miliyan 30 sai